ban ga dalili da zai sa dan Hadiza Gabon ta fito ta faɗi gaskiya ba za a fito a riƙa mayar mata da raddi, ana zaginta, ana gaya mata maganganun da basu kamata ba. Ai magana ta faɗa ta gaskiya, ƙarya ta yi ai ba ƙarya ta yi ba. Ai dan ta ba da shawara ta tausaya wa 'yan uwanta mata, ta ce duk macen da take sha'awar fim take so ta shigo fim za ta ɗauki shawara da za ta gane to kada ta kuskura ta shigo wannan masana'anta, gwamnati nemi abin yi, ko kuma ki tafi ɗakin ki na aure ki nemi miji ki aure, ko kuma ki fatan Allah ya kawo miki miji ki aure. Ai ba laifi bane, ai ba aibu bane, ai gaskiya ta faɗa. Ko ni yanzu wallahi ba zan bar kanwata ta shigo harkar Kannywood ba, ba zan bar kanwata ta shigo harkar industry ba. In za ta ji magana ta, in za ta ji abin da zan gaya mata, wallahi tallahi na rantsi da Allah ba zan yarda ba. Ko mu nan da muke maza muke cikin sabgar Kannywood, na rantsi da Allah wani lokacin idan wani abin ya kullo ko kuma wani abin ya juya gaba ɗaya sai ka ji kana da na sanin shiga ma, sai ka ji ranka yana ɓaci, kai ɗa namiji ma kenan, ina kuma ga 'ya mace. Yanzu me aibu dan ta ce kar su shigo? A'a, shawara za ta bayar ta ce ku shigo. Ka gani? Jama'a mu rika duba wannan abu fa, mu rika adalci, mu rika sanin miye ya kamata a rayuwa. Kuma idan an faɗi magana mutum ya fito ya magana a social media, a riga zama ana tantance ta, a riga zama ana lissafi a kanta. Me dalilin da yasa wani ya faɗi kaza, ko kuma me dalilin da yasa wance ta faɗi kaza? A'a, ba wai zaka faɗi magana ba zaka ga ba uzuri ba komai, sai kaga kawai an shigo ana zage-zage, ana faɗan wasu maganganu wanda basu dace ba, wanda basu kamata ba. Wannan ba daidai bane. Ni ban ga laifin Hadiza Gabon ba. Kuma masu cewa wai za a kori Gabon a Kannywood, to akan wace hujja? Me ta yi? Laifin me ta yi? Ni na ma taɓa ganin ma mace ma kamar ta ma, wacce ma ta ciri tuta, wacce za ka fito ka yabe ta, wanda za a ce ba ta da wani matsala ma, ba ta da wani mashkila. Ai dan ta fito ta ce wani kar a yi, ta fito ta faɗi ta ce mata ta ba su shawara akan saboda waɗanda suke sha'awar su shiga fim. Dan ta fito ta faɗa, ni wallahi ban ga wannan aibin ba, ban ga abin zagi ba, ban ga abin zafi ba, ban ga abin ta da jijiyoyin wuya ba. Gaskiya ai adalci. Yauwa masu zagin Gabon ku dena. Gaskiya mutanen gari ku za ku raba wannan gaddama, ku za ku warware wannan bakin zare. Me laifin baiwa Allah na? Ni wallahi ban ga laifinta ba, har ga Allah. Magana ta domin Allah, magana ta ya Rasulullahi, ni ban ga laifinta ba. Ba aiba a wannan, ba abin haushi a wannan, ba abin takaici a wannan, ba abin kunci a wannan. Sai dai dama in ana jira ne, dama yanzu ana jiran ka fito ka ce iris. Gaskiya ma yanzu ka faɗe ta ma sai ta zama cibi, sai ya zama ƙari. To gaskiya wannan abu ni ban ji daɗinsa ba, wannan abu kuma ba daidai bane, wannan abu ba adalci bane, wannan abu ba daidai bane, wanda ka fito kuna zagin Gabon har ana cewa wai za a kore ta a Kannywood. Akan me ta yi? Iskanci ta yi, ko tsiraici ta nuna, ko wani abu ta nuna, ko wani abu na fasikanci, ko addini ta ci mutunci, ko wani abu za a ce something irin wannan? Dan Allah, dan Annabi, dan ya Rasulullahi, mu riƙa wa junan mu adalci. Idan mutum ya fito yayi magana, ko kuma mutum ya fito yana faɗan wasu maganganu haka na bada shawara da sauransu, dan Allah a riƙa zama ana tunani, ana lissafi, sai a duba me dalilin da yasa mutum ya faɗi magana. Ba wai kawai a kama zagin mutum ba, haka kawai a kama la'antar mutum, a ce kaza kaza. Duk ina bi, na ga gani duk irin raddin da aka mayar mata da cin mutunci da zarafi. Wannan ba daidai bane, wannan ba hujja bane, wannan ba gaskiya bane. Ba wanda kuma a cikin ku da kuka fito kuke zaginta din, ba wanda zai yarda kanwarsa ta zo fa ta shiga wannan sabga. Ba fa wanda zai yarda fa. Ko kani na fa ni yanzu da yake namiji, ni ba zan yarda ya shigo harkar Kannywood ba.
bari ya mace wallahi bari ya mace ko kanina namiji ba zan bari ya shiga harkar Kannywood ba. Magana ta domin Allah, magana ta ya Rasulullahi, mu rika dubawa, mu rika adalci, mu san me ya kamata. Gaskiya ni wannan sako na kenan, dan Allah dan Annabi. Yawwa, ai magana ce ta gaskiya, magana ce kuma ta domin Allah, magana ce ta ya Rasulullahi. Ni ban ga laifin baiwa Allah na ba dalili, ba dan dalili. Yawwa.